Allah kawo wanda zan ci masa mutunci a layin nan. Raga ji mutum a layin nan, ci mutuncin banza. Iyau, ya sun ga yarinyin nan. Ke? Me haka ka wani tare mun hanya? Ke me za ki mun haka ne? Ke kullun in na miki muka kin san ina yin ki amma na kina mun wani ne. Amma ina ga maka daina kula ni bana so. Ke kyare kike daga mun murya zaki mun rashin kunya ne? Rashin kunya ma ai kai ka ne ma. A. Ke? Kamar ni za ki wallahi sai kaga gata na. Me yasa na kamar kina da wani gata ne? Ki je kira duk wanda zaki kira. Uban wa bai san jago a garin nan ba ye? Baran je ko ina ba ma'anan din zan zauna Allah wallahi in ci gaba da rinkewa na ran tsire ya rasulullahi. Mu je ki muna nuwa da ke bai sanya kina da yawa kai Oh,